Allah beni sidang jagain dan lazamin sinas menadurahan wala akaswa masallaci na ce ina neman taimako sai na ciwo na ce na bana da kuɗi fin da inda za su fito ku taya da shi yarin da rufosti amma dai ban da lafiya Allah shi ne shaidar an ci tsara muke ganin da na koma kaga da kuma